mutumin Italy ya zo Najeriya karatu a jami'ar ABU a AABU Zaria. Sai ya je gidan rediyo ka zai bincike, sai ya ga karanta shehu mu, sai ya ce kai yana so ya ga wannan shehu, yana nan aka ce yana nan. Adireshin aka bashi, ya yi sa'a ya zo Kaduna, dama Kaduna ya zo gidan shehu na Kaduna, ya samu shehu ya zo daga Bauchi, don lokacin ba lokacin azumi ba ne, shehu ya zo ne dace ya samu shehu ya zo. Sai ya ce shi yana so zai hira da shehu, shehu da shi kenan a kai shi da zona su yi hira. Suka yi suka gama, shi ya ce a kawo abinci, suka ci abinci da shi, farar fada batu ne sosai, suka ci abinci da shi. Da aka gama sai shi ya mata yi, ka musulunta ba na ce no bishi ya musulunci, bishi ya musulunta ba. Lokacin dan umu Ladi ya yi ta da turanci, shi ya ce a bashi, aka bashi, shi ya ce aka yi ta aka yi ta sha. Bai dawo sai bayan shekaru ya zo Kano za a yi taro masaukin shehi, ya same ni, sai ya ce ka gane, ce na gane kamar, sai ya ce na shehu, na ce shehu ya je Kaduna amma zai dawo ya ce da yamma, to zai dawo ya dawo bayan shayi, da zai gaba kasa da shi sai shi ya ce a kai shi masauki. Ban samu mota sai mota wani zakiri masu lasifikan nan, na da zo muka yi bakwai shehi masauki, na shiga su muka shiga motar zakiru, al'adar zakiru sai ya kunna zikiri a motarsa. Daga kunna zikiri shi wannan bature sai ya ce wannan wani zakiru ne. Na ce a kai da ba musulmi ba, me yasa ka san zakiru kuma aka ce wani zakiru ne? Ya ce ai na musulunta, kai ni ya ɗin janiya ne ba. Na ce ya aka yi? Ya ce ai da na koma makaranta na nutsu na hau tunani. Na ce kai wannan shehu irin girmansa da yake da shi dinnan, a ce in zo neman ganinsa ba appointment, ya ɗauke karɓe ni hannu biyu haka, bai sai ina na fito ba kyama, mu zuwa daga yi sai shi, mu ci abinci tare, ga dai alaman bako ne farar fata ma duk ba kyama ma haka, kai in dai wannan shi ne halin musulun musulunta. Wanda ya sa musulunta. Yadda zai musulunta ma sai ya zo ya musulunta a Kano, Zayuwar Ubaringim, wani layan masallacin. Ya ce ya gaza sallan mangariba, ya zana ji za'i shayi, yana gani ana waziba, amma da yake baka abu lokacin ba ya yi, shi ne ya sallan shayi an sai ya koma masauki. Ya ce da ya koma hutu gida sai ya nemi tijjanawa a garinsu, sai ya samu zawiyan tijjaniya. Ya zo sallan mangariba yadda ya saba, sai ya ga an kewaye an yi irin waziban da ake yi a Kano. Ya ce kai wallah wannan gaskiya ne, bayan da ce baturen Italy da bahaushen Kano sai a buɗe iri ɗaya, sai dai gaskiya ne ba. Ya ce wanne sa daga tijjaniya ba. Yanzu duk duniya ba zawiyan da za ka je ka samu kala iri da sai tijjanawa. Ka je wannan zawiyan ka ga wazifan, duk duniya in ka je zawiyar kenan irin aikin da za ga an yi kenan, aikin kenan. Ashe duniya amma zan ta shaida ta shaida jani katil auliya yi. Radiyallahu anhu, da dai wajen koyayye ne amma dai ta nuna alaman ta shaida katil auliya yi. Radiyallahu anhu. Saboda haka da ya zo ya sa wannan alheri, wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya dawo mana shi kusa. Yayi kokari sai da ya ga manzon Allah kuru da kuru, Allah sa mu ga manzon Allah. Amin. Ya yanke mana zango shekara 1186 ya yanke mana su. Don yi ja tana shekara 1196 ya ga manzon Allah kuru da kuru. Don ga ce shekara goma manzon Allah ya Madina, kaga ya dawo mana ne ta zo kusa da shekara 1000 da iya tare da shi duka ya yanke mana su. Yau ga wanda ya ga manzon Allah ko manzon Allah ya bai wannan dariƙa da mutum ke hannunmu ya ba wanda yake so in yana so. Ba don wannan boya da manzon Allah ya mana ba, da iri na irin ka wane mu ba samu tijjaniya ta fi karfin mu ai. Don da za a ce sai ka cika sharadi a baka tijjaniya, to ba sai ka haddace Qur'ani ka ɗan shekara 7. In ka wuce shekara 7 baka haddace Qur'ani ba, to daga nan tijjaniya ta fi karfin ka. In ka haddace ka shekara 7 nan ma da ƙari,
sai ka haddace ilimi ka haddace shekara 21 na rayuwa nan ma in ba ke ba shekaran ka ya fi inda ba ka haddace ilimin rayuwa ba ilimin addini ba nan ma ya tafi karfin ka in ka samu wannan ma sai ka bi waliyan Allah shekara 25 kana musu hidima suna maka addu'a suna maka san barka suna baka askarai kana yi shekara 25 ba ka ɗora kan 21 ka kana ɗan shiga bani da kai lalle sai a gode maka goronka da riƙa tijjaniya da Allah kowa ne zai sami mashi tijjani farkon ba ku sai shi don shi ne yawan ne ya samu to sai ai aka ce ya ba duk wanda yake so da haka muka samu cikin falala tijjaniya saboda an ce wanda yake so a bashi malamin mai ta misalin sa kamar kera mota ne in an je sai wanda ya kera mota ne zai shiga lallai ina ga sai mu ba shiga mota amma da yake wani ya iya ya kera ya kawo ya sa sharaɗi a karɓa shi kenan suka yi da ka mota ko ka biya ta zama ta haka ko ka biya a ɗauke ka a cikinta ko ɗayan biyu ne shi da ya kyasa ɗayan biyu ne ko ka biya ta zama ta haka ko ka biya a ɗauke ka a ciki ba shi da janiya ma nan muka samu cikin fara in kana so ka zo a baka musulmi ita ba magana ba sayarwa a ciki ba layi na Allah kawai in kana so ne ka zo a baka ka ga ta kokuwa neman kujera ko kansila ko ciyaman ko dan mai san jiha ko dan mai san tarayya na karamar ko DJ kai ko mana shugaban kasa ka ko kon neman kujerar kaga kana shan wahala wani dan ya samu kuma shi ne za a zaba amma ga ɗari kan tijjani da sauki yanzu nan kuma aka ba kai za a naɗa kai wanda za ka kawo kai za a naɗa ga ta da sauki kuma ba sai ka sha irin wancan wahalan ba kuma ka zama ka samu duniyan da lahiran gaba ɗaya domin da wanda ka samu a duniya in ba lahira ba ta yi kyau ba abun banza ne shehun mu Allah saka masa alheri yadda in ka zo rayuwa za ka hau da abokanai guda uku abokin farko kai ka damu da shi kai ka san shi kai kake son sa shi bai san ka ba bai san inda kake ba bai san kai waye ba ne dukiya ba komin yawan dukiya kai ka san da ka damu da shi da san ka ba komin yawan shanunka kai ka san ba san ka ba don da wani ne ya same su a jiji ya kora su sai su bi shi kamar kai ashe ba san ka ba haka dukiyanka hatta ka zan ba dukiya ne wanda suka jinga ko da wani ne mika zai dauka ba zai karka dauke ni ba sai ya dauka dama kika bai taba san ka ba ya zama nasa to inda haka ne karka yadda wannan abokiyar baka da Allah karka yadda don lokacin za ki bukata lokacin zai guje ka lokacin da ciwon ajiyar zai kama ka bai sani ba balle kama gudumawa a ce mai shi ya mutu bai sani ba balle kama gudumawa kai wani ma ya gada shi bai sani ba bai sani ba kuma wanda ya gaje shi to ka yadda da baka da Allah aboki ne abokin zama dauka daga ya'ya mata abokanai to wannan zai iya kokarinsa ya ga ya faranta maka wani abokin ma ka zo ku ta yi da shi ko ɗauki kewa har a kai wannan yanzu ya damu mai gida saboda abin nan a wata shakuwa amma shi ma akwai iya abin da zai yi aka yi jiyon ajali ya kama abokin ba abin da ya iya sai da nema magani na likita wani kai in yana da ƙarfi ga har waje jinya to an gama shiri likita ya duba an siyo magani Allah ya shi ya ɗaukan kayan zai hana ne ba zai iya ba sai ido shi ba kuma ikon Allah daga an je wane ya jiga inna lillahi inna ilaihi yanzu wane jiga to ina za mu masa kabari shi kenan kuma wai yanzu a wata ta koma ya za a rabu da kai an gawa liman an gawa wata kabari an samu likafi lokacin kokarin sa wai ya watan ba maza abin ne ka maza a rabu da kai wani kuma shi na abota ba in bai haka shi ne bai abota ba wai haka shi ne abotan a je kabari
a je makabarta abin da zai iya maka ya sa kafansa ɗan cikin kabarinka ya karɓe ka ya sai ya ja kafansa shi kenan kai da halinka da aikinka. Da wannan aboki ma bai kamata ya raba ka da Allah. Aboki na uku shine aboki wanda yake da amfani amma shi aka raina kayan aikinka mai kyau ba. Shine abokin da zai bi ka hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya ka shiga aljanna. Aikinka mai kyau. Tun ciwon ajali zai fara maka aiki. In ka zaba yin azumi ranar da ka zaba yin azumi, in ranar da baka da lafiya sai Allah ce a rubuta kayi da kana da lafiya da kai. In ka za wani kiyamun lai na dare ciwo ya hana ka sai Allah ce a rubuta maka kayi don da kana da lafiya da kai. Shi ne wannan shi ne aboki da zai bi ka sai ka shiga aljanna an kai zai kwanta. To ɗariƙa hawa take koyarwa kenan. Wannan ayyuka masu kyau, yawan istighfari, yawan salatin manzon Allah, yawan la ilaha illallah, da kuma gujewa ayyukan banza. Tunda an ce ko ta ba ma ka ce mata haramun balle sauran kenan. Abinda wani yake cewa shan ki banza barin ki banza ma ya tabbata haramun ne, balle abinda kuwa tabbata haramun ne, tabbatar haramun ne. Da haka ashe don a gyara mu zama na Allah ne. Allah ya kawo ɗariƙun bayan Allah waliyan ma a ƙarshen zamani irin wannan. Saboda haka mu riƙo da ɗaya ga shirya radiyallahu anhu. Duk wanda ya karɓa ya sa haƙori ya ciza, duk wanda bai karɓa ba ya yi ƙoƙari ya karɓa, ya ji daɗin da muke jin nan. Masu suka shehu ya ce suna cewa wai mun ɓata, a ba mun ɓata ba ne mun ɓace musu ne. Ɗan Tijjaniya kullum sai ya yi zifari 230 dole. Sai ya yi salatin manzon Allah, ga salatul fati a ciki, ga jawara a ciki 262. Kullum sai la ilaha dole 300. Da Allah wannan ne za a zarge shi cewa da musulunci kuma? Allah ya saka malaimu da alheri. Yake wai shin kam da me ake musulunta ne? La ilaha illallah ko? Barra da. Take mana musulmi, take mana kafiri musulmi. Ko? To da Allah sai aka ce wani kullum yana yin 300. Kuma ta ce musulmi ba? An yi magana sai musulunci kuwa? In kai ɗaya ka zama musulmi, amma wannan kullum 300 kuma amma sai kishin ba musulmi ba kuma? An yi wannan magana ta haɗu? Malai yake jami sai kamar za ka shigo Najeriya ne ba, daga wata ƙasa, kana tafiya a mota, sai aka ce nan saura mil 1 ka shiga Najeriya. Sai kai ta wajen kai mil 300. A kai yanka na tsakiyar Najeriya kenan. Shi ne kayan mun ɓace musu kenan. Ba mun ɓace ba, mun ɓace musu ne. Kamar haka musa akwai wace abin da Allah ya bamu. Da ni ga Tijjaniya shi yana cewa duk wanda ka je ce maka ba ta da kyau ka dube shi da kyau shi ne bai da kyau. Don muna doki alhamdulillah ga sunan abidi suke. Qur'ani ne yake umarni a yi su. Izini bari. Sani wanda la ilaha da haka mu rike mu sa hakuri mu ciza wanda shiga ya shiga in ka je ka baki wai ka zubar shi wannan zai kaman kana shan zuma ne kai ka san zuma kake sha sai wanda zai ka zubar karo ne sai ka zubar ai shi ne san kake sha kai ka zama kake sha shi bai sani ba sai zuma ce wane ya zuma zaki sai ka tijjani alhamdulillah kaga mun gode wa Allah Allah ya saka shi mu da alheri a cikin dariƙan Allah ya ga mun shi ba da Allah wannan shehun shehunan Allah ya saka shi da alheri. Ai zamantowan cewa shehu Ibrahim kadai dan dariƙar Tijjaniya ne ya isa Tijjaniya alfahari. Shehu Ibrahim ba ya isa ya yi dariƙa tasa ta kansa ya ja ya kai gaban manzon Allah. Ya da wannan aso daga fadar manzon Allah don duk abin da ake nema ne wannan ya tara. Kan da kai shiga 21 ilmin da ake nema na ƙololuwa na ma'arifa shi yau ya zama malamin wannan ilmin shi Ibrahim ba ya ga shiga shi da rayuwa ilmin ƙololuwa na ma'arifa na wanda yake shi ne tun ƙarshe shi ya zama malamin wannan ilmin ya yi littafi ruhul adabi don kasa da wannan ilmin radiyallahu anhu don ya kasa shi da duniya da ya shiga duniya duk ma ne suka sallama masa radiyallahu anhu saboda haka ya kai matsayin ya
ya kawo ɗariƙa ya gyara ya ja ya kai fadan manzon Allah amma shi ma sai aka na shodin janin cin ya ga lawanu ya kai matsayin ya kirki ɗariƙa ya yi ta ya bayar ya ja ya kai fadan manzon Allah amma shi ma shi ba manzon Allah ne ya bashi shi ma sai shi ma na daga tijjaniya ne ya tijjaniya ba karar a wace kenan mu a shi cikin fala muka same ta Allah ya taya mu rikewa Allah ya kiyaye mu Allah ya kiyaye imanin mu sho ya ce mu zo sho ya ga da kowa sho ya gaishe shi addu'o'in da shi yake mana Allah ya amsa mana Allah ya kara wa shi lafiya Allah ya kara da wani kwanansa Allah ya kara sai da nasara albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasan mu Allah zai da mu lafiya Allah zai da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da hankali sosai amfanin zuwa wajen mawidi ke daga akwai halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai halayensu na dole ka koya wannan da lissafan nan dole ba in baka rike su ba ma